Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan ‘yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine babban birnin Nijar, wato Niamey, wanda a jiya aka kwana cikin wani ɗarɗar na wani ‘yan ta'adda da suka kawo wani hari. To da ikon Allah kuma, da yake sozawan namu masu hamzari ne, suka tashi da ikon Allah suka murƙushe wannan harin, bai yi wani tasiri ba. A nan muke jinjina ma wannan jami'an tsaro, wanda masha Allah jami'an tsaro ne wanda daman 'yan ta'adda ne, rigima su ce kawai, domin duk wanda ya kai kanshi rana ta ɓace ya shiga hannun jami'an tsaron Nijar, to ina gani sai dai wani ba shi ba. Kuma hakan ya tabbatar musu. Yanzu hirar da nake muku, tuni wannan dukka ciki waɗanda suka kawo harin nan babu wani wanda yake raye ciki, dukkansu babu wani wanda yake raye. Sun ɗauka jami'an tsaron suna nan suna barci ne kwa. Suka yi wata shiga ta 12 na dare, wanda aka yi ɓarin wuta, an kwashi wajen awanni ana yi. To da iko Allah kuma aka murƙushe wannan abin, da yake jami'an tsaron su kansu suna da kayan zamani, wanda da kyat 'yan tsada suna neman wajen tserewa. Allah ya taimaka, jami'an tsaron suka yi nasara a kansu. To bayan haka gari ya waye, mutane tuni fararen fulla suka fito suka yi wani gangami na nuna goyon bayansu ga wannan gwamnati, da jinjina ma jami'an tsaro wannan ƙoƙarin da suka yi, domin abu ne wanda ya cancanci a jinjina ma wannan jami'an tsaro. Domin a daidai lokacin da muke can muna barci cikin wannan babban birnin na Niamey, su wannan jami'an tsaron a lokacin nan idan su biyu suna ganin dukkan wani abin da yake shiga yake fita. Ko da ake ce ma kamun gari ya waye, garin haka kake ganin shi, ba ka cewa wani abu ya faru, tuni an huce wajen. Da haka jami'an tsaron nan, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa akan tashi tukuru domin su kare ƙasarsu, domin wannan yin kai ne. Ƙasa dole sai mutum ya tashi mun kare ƙasanmu. Maƙiya suna nan sun samu gaba, musamman wannan abubuwa na alheri da suke wakana. Don haka dai ga wasu bayanai dai da suka fito daga Yamaikin. D'armée, chef de l'État, président de la République, Abdourahmane Tani. Yana da labarin taro wannan wanda kunka kulla, wanda kunka shirya saboda abin da ya faru cikin daren jiya. Wannan abin da ya faru cikin daren jiya abu ne wanda ya kamata ko ta yaushe ku shirya da kusan da yana iya ya faru, saboda abu ne wanda waɗanda ke ƙulla shi, yadda Abdullahi ya ce, mutane ne waɗanda yau amma in ka yanke ɗan bisa, in ka hidda yuka tabban mutuwa sai. A juya a karya, kari 10 kayi 10. Il faut qu'on se comprenne. Kari 10 kayi 10. Babu ja baya. Merci. Quel qu'en soit Alpha, on va saisir la base. On avance sans idée de recul.